alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Fauziya D. Suleiman, shugaban kungiyar tallafawa marayu da mabukata ta Creative Helping Needy Foundation. Na yi wannan takaitaccen bidiyo ne domin isar da al'umma, ko da yake mutane ma sun san irin halin da muke ciki, musamman mu a arewa, musamman garin Katsina, garin Sokoto, Zamfara da sauran garuruwa da ake kaiwa farmaki na 'yan boko, na 'yan bindiga wanda suke kaiwa mutane, suke zuwa suna fasa ƙauyuka, suna sace kayayyakin su, suna sace masa shanu, suna wa matayen su fyaɗe, wanda shine abin da ya fi tayar mana da hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko zaka wa dan adam komai kaka taba iyalin shi, amma akwai wanda aka ce mana har yara 'yan shekara 7, 8, 10 ake yi wa fyaɗe. Akwai garin da wata mata ta rantsa ta ce kwana 20 da kullun sai a ce garin nan an wa matan su fyaɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan babban tashin hankali da babban kalubale ne a gare mu, musamman mu arewa. Arewa ta sawa mutuwa. Shugabannin mu muna kira gare ku fito ku yi wani abu akan wannan halin da muke ciki na arewa. Ku fito ku duba mana wannan hali da muke ciki, daga wannan jiha a tafi wannan jiha, so ake a kasara mu baki daya, ko in ce ana kan gaba kasara mu. Duk inda aka ce an fara yakar mutane ta hanyar da za a raba su da inda suke, to a biya ta'azzar, ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka muna kira ga al'umma da babban murya, ku fito shugabanninmu, ku taimaka mana. Ba za mu iya ba mu da karfin da za mu iya, karfin mu kawai mu magana, amma ku za ku daukan mana mataki akan wannan hali da muke ciki. Ku tausaya mana, ku ji tsoron Allah, ku tausaya mana akan wannan hali da muke ciki. Yanzu wannan abin da ya faru na dan dume, yan gudun hijira suke dan dume primary school, wallahi wajen kwana nawa ana ta kira na. Duk da kwanaki mun yi kokari mun hada kayayyaki wanda bayan Allah suka hada su shinkafa, su taliya, su har da garin kwaki da kayan sa da menene, saboda kiran mu da ake mu je faskari, inda suke faskari primary school inda aka killace yan gudun hijira. Akwai wanda suka haihu da masu ciki, mun je mun taimaka musu, amma abin da muka taimaka musu ba shi da yawa, saboda cikin kaso 100 bai fi kaso 10 ne suka samu ba. Mun taimaka musu tabarmi, barguna, sai muka fara wariya, muka ci a fara ba mata da suka haihu da mata masu ciki, sannan a ba matan da suke cikin tsananin tashin hankali kafin a je ga sauran. To wallahi abin nan dai akwai dai mun dai kokari dai mun yayin mu, amma abin bai wadata ba. Saboda haka yanzu haka ana ta kira mu akan waɗannan yan gudun hijira da suke killace, abincin ci ya gagare su, ruwan sha ya gagare su. Saboda haka muna kira ga al'umma su taimaka mana. Mun sa akwai bukatu da yawa, mu kanmu muna da marasa lafiya da sun fi guda 100 da suke kan layi marasa lafiyan mu, amma mun ware wannan abun ne saboda mun ga shi ne kamar priority, shine abin da yake kan gaba yanzu. A daren jiya ma akwai iska mai karfi da aka yi a nan jihar Kano State, wanda ni na fita ma zan tafi gurin wani mara lafiya da aka kira ni asibitin Dala. Na tafi gurin mara lafiyan nan, ruwan ya tare mu a hanya, mun tafi a da sau, ruwa tare ni a hanya, yin mana illa. Sai dawowa gida muka da gida muna salati, muna kiran sunan Allah, muka da gida. To dama na san na yi tunanin cewa akwai za a iya samun rusau da rushewar gidaje da banna da ruwa zai. To cikin hukuncin ubangiji ku hakan ta faru, dan tunda na da gida wajen karfe 10 zuwa 11 mutane sai kira na, musamman iyayen marayu, suna ta dan Allah an ta Fauziya ki zo ki ga gurin mu, ki zo ki ga gidan mu, kwano ya daye, wannan ya daye. Nace su hakuri, ba yanda zan yi, ba zan iya fita ba a wannan daren. Haka muka hakuri. Yanzu har yau da safe da na tashi wallahi baccin kirki ban yi ba, saboda waya, kira, banda marasa lafiya mu da sai kira mu, duk wanda suke bibiya ta sun san irin halin da muke ciki na marasa lafiya. Kullun sai an turo mara lafiya, mu kuma ba mu muke da kuɗin ba mu muke ba, mutane muke turawa. In sun ga ubangiji, sun kalli halin da talaka suke ciki, su taimaka, kuma suna taimakawa, ana kokarin yi, amma abin yayi yawa. Ba za mu iya ba, sai dole an shigo an taimaka mana, an shigo an tallafa mana, musamman ga waɗannan 'yan gudun hijira da muke so mu je gurin su. A dan dabe primary school suke, ga wanda za su iya zuwa kai tsaye su kai taimakon su, za su iya zuwa can dan dabe primary school su taimaka musu. Ga wanda kuma sai gani za su iya bamu mu je mu kai musu, a sa lokaci mu je mu kai musu wannan kayan abinci, za su iya kiran namban mu. Akwai namban wakili mu da zai iya zuwa har gida ya dauki dukkanin abin da zaka bamu, ko shinkafa, ko taliya, ko masara, ko garin kwaki, ko gero, duk wani abu da kake da shi, ko indomie, duk wani abu na taimako, kai ko ruwan sha da zaka bamu faro, ko pure water, za mu zo har inda kake ma'ansa, ko kayan sawa, musamman idan a cikin garin Kano kuke. In kuma a wani state ne kuke, za ku iya sakowa a tashan mota, a kawo mana, za mu iya zuwa ma'ansa, mu za mu iya biyan kuɗin mota da za a iya zuwa an so. Namba da za a kira ta wakilin mu ita ce 070 56 32 39 58, 070 56 32 3958. ita ce namba wakilin mu da za a kira ya je a shi kaya a ko ina ne, za mu je mu a shi kaya insha Allah domin mu tallafa waɗannan mutane. Idan kuma mutum yana ganin cewa ba zai iya bada kaya ba, kuɗi zai bada ko wani abu da za a siya, za ku iya tura mana ta karkashin kungiyar mu, account na kungiyar mu 01 09 29 93 75, 01 09 29 93 75. Creative Helping Needy Foundation, Diamond Bank shine account din foundation din mu, 01 09
29 93 75. Creative Helping Needy Foundation, Diamond Bank. Kofar mu a buɗe take ga duk wani irin taimako da za ku ba mu. Sannan kofar mu a buɗe take ga dukkanin wanda zai ɗaukar nauyin wani mara lafiya. Muna da marasa lafiyan da suke akan layi sun fi guda 40 kamar da nake gaya muku. Banda wanda kafin mu zo kansu suke rasu, Allah yake ɗaukar ransu kafin mu zo gare su. Akwai kuma mabukata da suke gidajensu sun rushe a cikin wannan hali da ake ciki, musamman iyayen marayu. Wallahi wasu na nan, zan je an jima da gaisu, wallahi suna nan a tsugunne tun jiya da dare suke tsugunne a tsakar gida, komai na gidan ya rushe, kuma marayu ne. Mun je mun taimaka musu da azumi, kuma ba namiji a gidan, ƴaƴa ne mata da mahaifiyarsu su wajen guda 8 suna nan. To duk zamu je mu ga gansu, wanda kuma yake gani cewa yana buƙatar mu tura mai personally zai iya ɗaukar nauyin waɗannan mutane, ba dole ma sai mun yada su ba, za su iya kiran mu ko ta wannan number, ko kuma su mana magana ta wannan handles ɗinmu na social media, ko Facebook ko Twitter ko WhatsApp ko Instagram. Duk muna da handles a nan gurin, za su iya neman mu, ko handles ɗinmu na foundation ɗinmu Creative Helping Needy Foundation, ko kuma handle ina personal handle ina Fauziya D Sulaiman. Za su iya kira mu domin su taimaka. Muna kira ga al'umma su fito mu gangamin taimaka wa waɗannan ƴan uwa namu. Akwai ƙungiyoyi ma idan wanda suke ganin cewa za su iya sa hannu mu haɗu mu taimaka, kofar mu a buɗe take, su zo mu haɗa hannu mu je mu taimaka wa ƴan uwa namu na jihar Katsina da suke cikin wannan ibtila'i, mu taimaka musu, mu tallafa musu da kayan abinci. Ga wanda kuma suke gani cewa akwai inda ya fi bayan Katsina kai akwai wani da suke bukatar taimako, su ma su iya turo mana domin mu sani. Ya ubangiji Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Wannan masifa take addaban mu a wannan arewacin Najeriya, Allah ya kawo mana saukin ta. Allah ka sa shugabannin mu hankalin su ya dawo kan mu, Allah ya sa su kalle mu da idan basira, su san cewa lalle muna cikin wani hali, muna buƙatar taimako. Mu talaka da muka zabe su muna cikin wani hali, muna buƙatar taimakon su, muna buƙatar su kalli halin da muke ciki, su kalli halin da muke ciki, su tausaya mana, su taimaka mana. Assalamu alaikum.